Sanadin sana'atar koke ce dai kin sana a rana ban sanya zanai ba ra'ayina ne soyayya ya zanyi da ke na ɗau aniyar soyayya in zanyi da ke na ɗau ɗamarar a rayuwa in mutu da ke yau kin sauya ni zuciyata ki saka kunci in zan kwanta a rayuwa ba na iya barci ke ce sanadi ni na san so yana da daɗi akwai shi da ɗaci kin bani zuma a ƙarshe sai kika bani maɗaci ya zanyi da a zuciyata kin saka kunci na aminta da ke sannan ke kika sani a rana duk sanda nake miki zuciyata kin sa kuna kin rusa mafarki kin sani a tafki haka ɗin so ne janini yau gana a tafki wahala na shiga ke ce silar sadar da kwanci so bai mun rana ba ke baki mun daidai ba akwan a tashi ya zama na fili ya zanyi da haina keke kasa na a kore bayan yanke alakar soyayyar ki da ni kika ban hakuri na mai da ke tamkar ba komai daga komawa keke kasa ciwo ya sananta ba zan yaɗe ba Zaki Production.